wannan malamin na Jos shugaban yan izala mai wannan gashin mai wannan furfuran na Jos ne ba na Jos okay wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu bacin mun yi shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa ba abinda muke gani sai bala'i da masifa sannan ka dawo ka ga mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure a bar halak dan kunya durun uwarsa na faɗa mu je kotu da shi wannan malamin na faɗa durun uwarsa mu je kotu da shi kana ji ya za ka ce ina ji me mutum yana bada rayuwa ta ana bashi biliyoyi ka ce ina ji so sai ka dauko Qur'ani ka rike ka ce mun kai malami ne amma ka amince a taba ni a taba rayuwa ta a kashe ni kana kallo ana kashe mutane soja boy idan ana baka kuɗi ne a baka kuɗin ka ci dole sai ka zo ka dinga salin namu ka san kana da influence wanda in ka faɗa ko wutar jahannama ce wasu za su shiga amma ka ce ya za a yi ka ce ka bude baki ka ce bala'i yana zuwa daga sama so shi Allah ba zai iya rike bala'in ba sannan ya za a yi bala'i ya zo daga sama an ce Allah na zama a rashin sama ya za a yi bala'i ya zo daga gurin ubangiji zuwa gurin bayansa da halitta saboda soyayya dan Allah minti daya kisa ne ga mai cewa ayar ba wai ba a sake ta bane ko kuma ba interpretation din ne ba a yi muku shi daidai ba ya za a ce in nayi addu'a ta tashi daga nan ta yi sama bala'i ya zo daga sama gurin ubangiji kenan accident ya zo in kadi mota da mota su yi karo ka ce ma bala'i ya zo daga sama motar da ko da Allah ya halicci annabi ya sauko mana shi ya kawo mana addini babu mota a duniya lokacin da aka yi Qur'ani babu mota gabaki da a cikin misali na addinin musulunci ana magana ne akan dawaki da jakuna yanzu mota da mota su zo su hada karo da kai ka ce bala'i ya zo daga sama so bala'i ya zo da gurin ubangiji sannan sai nayi addu'a in tura sannan ya tare bala'in wannan abun anya kokolwa tana aiki tare da